riga kowa da irin tasa. Masu sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. A Najeriya jihohi 22 na kasar na fuskantar barazanar mummunar ambaliyar ruwa a kwanaki masu zuwa a cewar hukumar hasashen yanayi ta kasar. NIMET ta yi gargadin cewa ibtila'in zai shafi wasu jihohin arewaci da kudancin kasar. Shin ya girman barazanar ambaliyar ruwan a yankunan ku? Waɗannan matakai ya kamata a ɗauka domin kaucewa ɓarnar da ka iya faruwa. Wani kuma shiri hukumomi a matakin tarayya da jihohi ke ɗauka domin magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na yau. Jama kafin shirin namu ga Aisha Aliyu Ja'far da takaitattun labaran duniya. Mutumin nan da ake zargi da harbe shugaban wani kamfanin inshorar lafiya a Amurka ya amsa laifin aikata kisan a gaban kotu. Matashin mai shekara 28 mai suna Luigi Mangione ya amsa tuhume-tuhume biyu da suka shafi bibiyar mutumin wanda ya kai ga mutuwarsa. Ya harbe shugaban kamfanin United Healthcare Brian Thompson a wani titi a birnin New York a 2024. Za a yankewa Mangione hukunci a watan Disamba yayin da masu gabatar da kara suka ce za su nemi a yi masa ɗaurin rai da rai. Wata gobarar daji da aka bayyana a matsayin ɗaya daga cikin mafi muni a tarihin ƙasar Croatia ta kashe mutum guda yayin da mutum 10 ke kwanciya asibiti cikin mawuyacin hali. Gobarar ta tashi ne a ƙauyukan da ke kusa da birnin Split, inda ta tilasta wa wasu mutanen fadawa cikin teku daga cikin kwale-kwale domin tsira. A Jamus kuwa gobarar dajin da ta tashi kusa da iyakar Belgium ta tilasta wa mutane 1,800 ficewa daga gidajensu. Takaitattun labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shirinta na bayar da tallafin abinci a Sudan ta Kudu, wanda a wani mataki ya rika ciyar da 'yan gudun hijira 650,000 zai iya tsayawa gaba ɗaya cikin makonni masu zuwa saboda rashin kudaden aiki. Ƙasar na fuskantar ɗaya daga cikin matsalolin yunwa mafi muni a duniya, inda kusan mutum miliyan 8 ke cikin matsanancin ƙarancin abinci. Majalisar ta gargaɗin cewa za a yi rabon abinci na ƙarshe ga 'yan gudun hijira 250,000 ne a watan Satumba, sai dai idan an samu sabbin kudaden tallafi cikin gaggawa. Hukumar zaɓe ta Zambia ta janye matakin da ta ɗauka a bayan dakatar da kirga ƙuri'un da aka kada a babban zaben ƙasar da aka gudanar a ranar Alhamis. Ta ce bayan nazari da tattaunawa da hukumomin tsaro an shawo kan barazanar tsaron da tsarin gudanar da zaben ke fuskanta. An sami rahotannin kaiwa ma'aikatan zaɓe hari ciki har da sace takardun zaɓe. Shugaban ƙasar mai ci Hakainde Hichilema, wanda ke neman wa'adi na biyu, ya buƙaci 'yan ƙasar su kasance masu zaman lafiya da haƙuri yayin da suke jiran sakamako. To ƙarshen labaran kenan. A gaida Aisha Aliyu Jafar da takaitattun labaran duniyar. Ra'ayi riga da BBC Hausa. Cuma da bayan takaitattun labaran duniyar sai kuma shirin namu na yau. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen za a samu mamakon ruwan sama a sassa daban-daban na Najeriya a kwanaki masu zuwa. NIMET ta yi kira ga mazauna yankunan da ke ƙasa da kuma wuraren da ambaliya ke yawan faruwa su kasance cikin shiri saboda yiwuwar ambaliyar a wasu wuraren. Hukumar ta yi gargaɗin cewa za a iya samun iska mai ƙarfi da tsawa da kuma duhu baƙiƙirin a lokacin ruwan saman, inda ta nemi mazauna su ɗauki matakan kariya da suka dace. Hukumar kuma ta ce ibtila'in zai shafi jihohi 22 da ke arewaci da tsakiya da kuma kudancin Najeriya, ciki har da jihohin Adamawa da Taraba da Bauchi da Gombe da Jigawa da Kaduna da Kano. Sauran kuma sun hada da Borno da Sokoto da Yobe da Kebbi da Zamfara da Nasarawa da Benue da Kogi da kuma birnin tarayya Abuja. To domin tattaunawa kan wannan batu mun gayyato baki da masu ruwa da tsaki kan maudu'in namu. A nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye ina tare da Malam Abbani Imam Garki, jami'a hukumar bada agajin gaggawa ta nema. Sai kuma ta wayar tarho muna sa ran samun James Adamu, jami'i a hukumar kula da yanayi ta ƙasa wato NIMET,
sannan kuma muna sa ran samun shugaban kungiyar manoma ta ƙasa wato afan muhammad magaji da umar sala an kama sannan muhalli sai kuma jin matakan da jihohi ke ɗauka kan wannan barazana ta ambaliyar inda muke sa ran samun malam zakari mubarak darakta a sashen kula da ayyukan jin kai na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar kaduna. Idan zan fara da nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye Malam Abani barka da zuwa filin ra'ayi riga. To masha Allah barka da warhaka. Yawwa shin ko za ka yi mana ƙarin bayani kan wannan gargaɗi na hukumar kula da yanayi ta ƙasa kan faruwar ambaliyar ruwa a wasu jihohin Najeriya? To ina so in fara wannan jawabi nawa da gaisuwa ga masu sauraron wannan jiha mai albarka tare da kuma yaba wannan jiha bisa wannan kafa ta yada labarai bisa irin kokari da suke wajen faɗakar da al'umma bisa abubuwan da suka shafi abin da yake na ibtila'i da ma ba haka ba har ma da kasashen waje ko kasashen ƙetare. To muna godiya sosai. Masha Allah. Yawa shin kai mana ƙarin bayani kan wannan gargaɗin da ita hukumar NIMET ta yi? To kamar yadda aka saba duk shekara da hukumar NIMET da hukumar NISA sukan fitar da alƙalama akan irin wuraren da ake sa ran ambaliyar ruwa ko kuma wasu abubuwa da suke da alaka da ambaliyar ruwa sukan shafa a sassa namu na kasar mu ta Najeriya. A cikin wannan shekara ta 2026 sun fidda alƙalma wanda suka nuna cewa akalla jihohi 33 da birnin tarayya Abuja yana cikin waɗanda suke cikin mafi haɗarin wanda za su iya fuskantar ambaliyar ruwa. Akwai ƙananan hukumomi 266 wanda suke cikin wannan aji. Sannan kuma akwai kamar communities ko kuma garuruwa ko kuma wurin mazauna na al'umma wanda sun kai wajen 14,187 da suke cikin wannan yanki na masu wanda suke cikin mafi hadarin fuskantar wannan ambaliyar ruwa. Sannan kuma akwai kuma mafi na tsaka-tsakiya wanda a cikin hasashen sun nuna jihohi akalla 35 suna cikin wannan na tsaka-tsakiyan tare da birnin tarayya Abuja a ƙananan hukumomi 406 kuma mazaunan al'umma ko communities 15,597 wanda suke mafi ƙasa wanda ake ganin abin zai zo da sauƙi akwai jihohi 24 da birnin tarayya Abuja ƙananan hukumomi 77 da kuma mazaunan al'umma ko garuruwa guda 923. A cikin wannan kaso da aka fitar shin wace shiya ce ta Najeriya take da kaso mafi girma na inda za a fuskanci wannan ibtila'in nan na ambaliyar ruwa? To kowane bangare yana da kasonsa da zai dauka tunda arewacin Najeriya ma akwai jihohi da suke cikin waɗannan kaso mafi hadari. Haka zalika bangaren kudancin Najeriya ma akwai jihohin da suke cikin wannan kaso mafi hadari. Kuma ala kulli halin kamar yadda muke faɗa ko da an bayyana ka a cikin kana cikin mafi hadari ko tsaka-tsakiya ko mafi karanci abu mafi mahimmanci shine a ɗauki matakin karewa kada ka kasankance ka rinka tunanin baka cikin mafi hadari ko kuma cikin waɗanda suke basa cikin wanda suke da hadarin za su samu wannan ambaliyar ruwa. Ita hukumar NIMET tana cewa daga 11 zuwa 20 ga wannan wata na Agusta ne za a fuskanci wannan ibtila'i. Hakan yana nufin idan 20 da wata ta yi shikenan an tsallake siraɗin? To ba haka bane ba domin shi hasashe ne. Kuma ala kulli halin hasashe yakan iya kasancewa yakan iya kuma a samu akasin haka kuma idan bai faru ba kada mutane su sake sakankancewa suke tunanin ba zai faru ba domin komai zai iya canzawa tun da yanayi ne kuma hasashen nan suna yin sa akan lokaci suna cin gaba da bada bayanai suna sabanta shi akan lokaci saboda haka in mun wuce wannan lokacin ba wai ya tabbatar da mutane ba cewa an tsira ba zai faru ba ko da yaushe muna bada shawara a kasance cikin shiri har zuwa da lokacin da zamu ga cewa an Allah yadda wannan damuna tamu ta wuce mai albarka insha Allah. Baya ga mamakon ruwan sama waɗanne kuma abubuwa ne ke haddasa ambaliyar ruwa? To abubuwa da dama suna haddasa ambaliyar ruwa na farko zama a wuraren da aka sani wanda muke kira flood prone areas. A shekara da shekaru mutane sun sani wurare ne waɗanda suke magudanar ruwa ko kuma wurin kwanciyar ruwa kuma duk shekara akan sami ambaliyar ruwa irin wannan wuraren. Baya da haka kuma magudanar ruwa da ake zuba shara a ciki ake toshe su yanda ba za a baiwa ruwa damar ya wuce kamar yadda ya kamata ba yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar da cewa ana samun ambaliyar ruwa. Baya da haka kuma wajen gine-gine ko misali na hanya ko wani makamancin haka akan sa matsala ta kasance wani lokacin akan cewa ana temporary topography
in ce ana canza yanayin yadda gurin yake, yadda ruwa ya zo ba zai wuce yadda ya kamata ba, domin mun samu wannan yana tare ruwa, so zai shiga cikin garuruwa ko kuma mazaunan al'umma ya yi ta'adi fiye da yadda ake tunani. Saboda mun samu misalai irin waɗannan da dama a garuruwa da dama, yanzu zaga dalilin aikin hanya ko wani abu makamancin haka an canza yanayin gurin, ruwa ya zo a maimakon ya wuce yadda ya kamata sai ya shiga wani guri ya yi ta'adi fiye da yadda ake tunani. Saboda haka akwai abubuwa da dama waɗanda suke hasala ambaliyar ruwa kamar yadda na fara bayyanawa. Kai magana akan cunkushe wasu magudanan ruwa, gine-gine a wuraren da bai kamata ba. Shin a matsayinku na hukuma waɗannan matakai kuke ɗauka domin faɗakar da mutane su kauce ma yin waɗannan abubuwan? Ala kulli halin ba ne wannan ba mataki ne wanda ya shafi hukuma kaɗai ba, har da kuma 'yan jarida. Wani haƙƙi ne wanda ya rataya kan mutane da dama ko kuma hukumomi da dama na faɗakar da al'umma su gane irin abun da in suka yi zai iya cutar da su. Kamar misali kamar yadda kika faɗa, zuba shara a cikin magudanar ruwa wani abu ne wanda kowa ya sani, abu ne wanda zai cutar da kai, cutar da makwabcinka. Kuma ala kulli halin muna iya ƙoƙarinmu ta hanyar kafafen yaɗa labaru mu faɗakar da al'umma cewa wannan abun da ake kuskure ne. Ya kamata kowa ya sani yana da ruwa da tsaki na ya tabbatar da cewa ya yashe magudanar ruwa da ke gaban gidansa, in ma da hali har ma zuwa ga makwabcinsa. Kada mutane su zauna su sa idan su ce sai hukuma ta zo ta yi. Wannan wani haƙƙi ne wanda ya rataya akan su ma al'umma su bada tasu gudunmawar domin su tabbatar da cewa magudanar ruwan mu a buɗe suke, yanda ruwa ya zo zai wuce ba tare da ya kowa ta'adi ba. Aiki irin wannan yana tattare da tsarabe-tsarabe da kalubale. Wani irin kalubale kuke fuskanta wajen gudanar da wannan aikin naku, musamman na faɗakar da jama'a? To, kalubale akan samu kalubale da dama. Na farko, tun da aiki ne wanda ya shafi haɗaka da al'ummomi da yawa, dole za mu samu wasu kalubale na wajen mu'amala da wasu hukumomi, ko kuma al'umma ba sa ɗaukan matakin ko kuma labarin da aka basu da mahimmanci. In an basu suna ganin kamar ba zai faru ba, suna sakankancewa, ba sa ɗaukan abin da mahimmanci. Kuma kullum Bahaushe kamar yadda yake faɗa, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Ko da wannan abin da ake cewa hasashe ne zai iya faruwa ko bai faru ba, bai zama laifi ka shirya ba. In ya faru kaga ka shirya masa, abin zai zo da sauki. In ma bai faru ba dai ba asara kai ba, yawwa ba asara kai ba, kuma ba wani abu zai jo maka ba ko zai ji maka ba dalilin wannan shirin da kai ba. Saboda haka kullum muna biyo mutane shawara su shirya din. In ya kasance ba haka ba dai haka ake so bai kasance, in ya kasance abin zai zo da sauki. In bai kasance ba falillahi alhamdu haka ake so dama. To shikenan Malam Abani, zan sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin. An shaida mini cewa muna tare da Malam Umar Sale Anka, masanin muhalli a Najeriya. Malam Umar, barka da zuwa filin ra'ayi riga. Malam Umar Sale Anka, kana tare da mu? To da alama mun rasa shi a kan layi, amma yanzu bari mu je jihar Kaduna, inda take daga cikin jihohin arewacin Najeriya da aka yi hasashen cewa za su fuskanci ambaliyar ruwa. Kuma yanzu haka ta waya muna tare da Malam Zakar Mubarak, darakta a sashen kula da ayyukan jin kai na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar wato Kaduna. Malam Zakari, barka da dare. Yawa, barkanmu da warhaka. Yawa, shin waɗanne matakai hukumar SEMA ta jihar Kaduna ta fara ɗauka domin tunkarar wannan barazana ta ambaliyar ruwa? To alhamdulillah, alal hakika kamar yadda sanarwa na ita harsashe ya bayyana ga hukumomi waɗanda suke sake harsashe, an nuna cewa jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da za su sami wannan ambaliyar ruwa na wannan shekaran, da kuma harsashe da aka fitar na tsakanin wannan wata na kwana 11 zuwa ranar 20 ga wata, cewa Kaduna tana ɗaya daga cikin waɗanda za su fuskanci wannan ambaliyar ruwa ɗin. Tun kafin lokacin, duk shekara dama mukan yi tsare-tsaren mu. A cikin tsare-tsaren da muka fara, akwai wani kwamiti da muka saka, kwamiti guda biyu. Akwai kwamiti da muke kira na tsare-tsare, akwai kuma kwamiti na gudanarwa, waɗanda idan sun ba da tsare-tsaren su kuma waɗannan kwamiti su za su ba da abin tsari yadda za a yi na gudanar da waɗannan aikace-aikace. Mukan zauna duk kowane mako mu duba menene hasashe ya ce na wannan makon, sannan kuma mu fitar da tsari da kuma shawarwari da ya kamata a ba al'umma don su guje ma abubuwan da suke kawo waɗannan ambaliyar ruwa. Ciki akwai kuma wayar da kan al'umma da muka ɗauka a kai, mana ta gudanar da shi musamman a ƙananan hukumomi guda 21 da aka ce mana za su fuskanta a wannan shi. Sannan kuma akwai ina ganin kamar Malam Zakari, rediyon ka yana kunna ko? To wata ƙara ce take shigowa nan haka, in dai akwai kana kusa da akwatin rediyo da ka kashe shi ko kuma ka dan matsa gefe.
akwai magana da Malam Abani ya yi kan cewar ana faɗakar da mutane batun magudanan ruwa, batun gini akan hanya. Ya lamarin yake a jihar Kaduna? A kwarai kuwa wannan mataki ne wanda muka ɗauka tun farkon misali tun watan hudu muka ɗauki wannan mataki na faɗakar da al'umma musamman ƙananan hukumomin da aka lissafa cewa suna ɗaya daga